كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. السلام عليكم. الأمر والسلمي بركة مدونة اللوكة شيوان لذا أقواتر دكرات أمدة الأحكام التافن دكي أوكير تاتا تشنزن تكن النبي رحمة صلى الله عليه وسلم واند أكي قواتر وأدكران السوات تكان السلو للمغرب تإشاي أبا ما أهل السنة دكي غرين سكيو بملوك الكمين كسنسي مالا بطورة دودا سكيو شغو مدرسة التحفيز القرآن سكيو كما شغو مدرسة التربية الإسلام وقراءة القرآن سكيو كي قواتر فاتا الله يساك ومالا دا الخير آمين. سبحان الله العظيم. إلى من ظلم نفسه بالمعاصي تذكر وقوفك أمام الله، فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف، يا عبدي وعزتي وجلالي لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك يا أخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى دعوة وادة قهوتو نسلا دكما عزني wanda muka kusan kurari wajen wata biyu kenan. Sannan bayan an dawo kuma muka ƙara sati guda saboda dalili na biki. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya amshi ibadojinmu da muka gabatar cikin watan azumi da kuma abin da muka aiwatar a lokacin sallah. Idan ba a manta ba, kamin mu ta yi hutu mun fara karatu a cikin kitabun nikah, ma'ana littafi da ke magana akan sha'anin auratayya. Mun fara karatu cikin wannan babi, mun karanta hadisai kamar guda uku ko hudu a cikin wannan babi, wanda kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata ko a lokacin da muka shiga cikin wannan karatu, mun yi bayanin auratayya don shi aure sanannen al'amari ne, illa iyaka dai wasu ababe da suke buƙatar tambihi ga al'umma, wanda muka ambata daga cikin abin da yake da mahimmanci shine fa'idoji ko mahimmancin aure ga al'umma musulmi, wanda muka ce mahimmancin shi ko fa'idar shi yana daga ciki shi aure ibada ce, wanda aure bautar Allah ce, don duk abin da Allah ya ce yi, ya yi umarni ya ce ka yi a alƙur'anance, ko manzon Allah ya ce ka yi wannan abin, to yana nuna idan ka yi shi za ka samu lada, wannan kuma shine ibada dama. Allah madaukakin sarki ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku aure abin da ya muku dadi na mata. Kaga ku aure din nan fi'li ne, amri, ma'ana umarni ne Allah madaukakin sarki ya bada, kenan wanda yake nuna cewa yin aure ibada ne. Sannan abu na biyu kuma
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawa duk sun yi aure wanda koyi da su kuma shi ma ibada ne haka yana daga cikin fa'idar aure koyi ne da manzanni ko koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana an samu ku kyakkyawan abun koyi cikin al'amuran ku na rayuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kuma shi aure yana daga cikin fa'idar sa shine ta hanyar shine ake samun yaya dan bai aure ba ba maganar yaya to kaga kenan fa'idar aure ta kai zuwa ga cewa Allah madaukakin sarki ya sanya ci gaban al'umma ko samuwar al'ummar ta hanyar shi wannan ba karamar fa'ida bace ba sannan kuma aure yana kulla alaka tsakanin al'umma ta yadda ba ka da alaka da mace ba ta da alaka da kai amma auratayya ta hada ku sai Allah madaukakin sarki ya sanya kusancin har ya kai ta iya cin ka gado ko ka ci ta gado kaga wannan ba karamin kusanci bane ba kenan aure yana kulla alaka sannan kuma shi aure taimakon juna ne akwai wasu ayyuka waɗanda Allah madaukakin sarki ya azama namiji ga mace ya mata akwai wasu ayyuka da Allah ya azama mace ta yi ma namiji ta yadda za a taimaki juna ita mace karan kanta tana buƙatar taimako ta abin da za ta ci da inda za ta kwana da maganin da za ta sha in ba ta lafiya da suturar da za ta sa to kuma ita Allah ya halicce ta da rauni ba ita ce za ta je ta nemo abin da za ta aiwatar da wannan rayuwarta ba ko da yaushe mace tana ƙarƙashin wani ne a lokacin da take gidansu tana ƙarƙashin kulawar mahaifinta a lokacin kuma da ta yi aure tana ƙarƙashin kulawar mijinta to kaga ita Allah bai nasanta ma mace ta fita ta nemo wani abin da za ta rayu da kanta ba to sai ya zama taimakon juna kai kuma idan ka nemo abin da za a yi ita kuma sai ta sarrafa shi ma'ana ga abinci ka kawo ita kuma ta sarrafa kaga akwai taimako kai ka kawo ita kuma ta gyara ta yadda aka ce kai ka gyara din kuma abin ya zama wahala gare ka ita kuma aka ce ta nemo abin ya zama wahala gare sai kuka taimaki junanku sai wannan yayi wannan bangaren wannan kuma yayi wannan bangaren dan haka akwai taimakekeniya tsakanin ba aurata ta yarda idan babu wannan auren sai kaga wannan taimakon kuma ba a same shi ba da sauran fa'idoji da aure ya kumsa wanda suna da yawa na ambaci guda goma a lokacin da za mu fara karatu wannan kaɗan ne saboda tambihi mu zama mun dan samu wani dan haske cikin abin da muka baro na baya wannan shi ne kaɗai na ambata domin babu buƙatar a yi ta tarifin aure a ce aure kaza aure kaza wannan sannan na al'amari ne duk abin da yake ma'ruf ai babu buƙatar kuma a ce a zo a yi ta maimaita shi da haka wannan su ne fa'idojin aure hadisai guda biyu ko uku suna magana a kan falala ta aure aure na da falala shi ne na ce aure falalar shi ta isa a ce maka annabawa sun yi aure yin aure da annabawa suka yi wannan yana nuna darajar da aure yake da ita da ƙimar shi tunda su annabawa su ne mafiya daraja a cikin halittun da Allah ya zaɓa ma'ana matsayi da ɗan adam zai samu ga wurin Allah maɗaukakin sarki to shi ne Allah ya zaɓe shi ya turo shi a matsayin annabi ko manzo ga al'umma to wannan shi ne ƙarshen matsayi da ɗan adam zai samu ga Allah duk wanda aka ce annabi ne ko manzo to wannan ya kai ƙarshen matsayi da Allah zai zaɓe shi cikin al'umma to wannan mai matsayin kuma aka ci yaya aure to kaga wannan yana nuna kima da aure yake da shi domin idan da bai da kima da ba za su yi shi ba tunda su mafiya daraja ne ga Allah madaukakin sarki sannan a cikin hadisin farko hadisin Abdullahi dan Mas'udin manzon Allah ya ce matasa ku yi aure wanda duk yake da iko yayi aure
kaga wannan cewa wanda da yake da iko ya aure manzo Allah ya ce aure shi ma da yana nuna daraja da falala ta aure hadisi na biyu kuma wasu samari sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambayi ibadan matan shi suka ce ya suke ibada sai aka gaya musu yadda suke ibada aka samu Hafsa tana daura igiya a cikin masallaci tarata ya ga wuyanta sama in tana sallah in ta ji bacci igiyar ta dan shake ta sai ta falka aka gaya musu haka take suka ce wai ina mu wannan matan manzo Allah ne sai riga sun hai ai kamata ya mulinka su ibada shi ne sai ɗaya yake cewa shi ba ma zai yi aure ba ɗaya ya ce shi ba ma zai ƙara bacci ba wani kuma ɗaya ya ce shi kuma ba ma wato shi kuma zai ta'azumi ma'ana shi da rana zai ta'azumi to wannan duk sun yi haka ne ba don komai su yi ta ibada saboda su yawaita ibadarsu manzo Allah ya ji su ya tsawatar da su ya ce a'a ni ina bacci kuma ina yin sallah da daddare sannan kuma ina yin azumi wani lokaci kuma ban yin azumi in huta sannan kuma ina auren mata kamar da kuke gani cewa da duk mata na ne dan haka duk wanda bai kwadayin ya bi sunna ta to wanda bai tare da ko ban tare da shi to kaga wannan sai tsawatar cewa yin aure ashe wani abu ne da Allah madaukakin sarki yake so sannan kuma ga manzansa yayi wannan auren sannan hadisi na uku a cikin wannan babi hadisin Sa'd ibn Abi Waqqas wanda Uthman ibn Mad'un ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman izinin shi da kada ma ya aure kwata-kwata kawai ya himmantu zuwa ga ibada sai Sa'd ibn Abi Waqqas ya ce radda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Uthman ibn Mad'un manzon Allah yayi inkari ya ki amincewa da abinda Abdullahi ko Uthman ibn Mad'un ya bukata ga wurin manzon Allah cewa ya bashi dama kawai ya aure ba sai ya aure bai kaurace mu aure shine at-tabattul to shine sai ya ce walau adina lahu laktasaina ya ce to da ya bashi dama huwa da mun kebanta da wannan da mun kiyan auren wannan shine malamai suke ce ma zuhudu da gudun duniya mutum yanzan abincin da zai ci dan kadan tufafin da zai sa ba masu tsada ba auren ma mata ba su dame shi ba to nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi zuhudu shi yasa malamai suka ce abinda wannan ya nuna cewa wannan abun ba daidai bane kai zuhudu ka kaurace ma mace ba daidai bane ba dan shi dan adam Allah ya programin din jikin shi haka Allah ya yi kowane jikin dan adam da mace da namiji duka Allah ya sa musu sha'awar junansu duk da yadda manzon Allah yake da tsoron Allah da takawa to amma duk da haka kuma yayi aure kaga wannan yana nuna cewa zuhudu da gudun duniya bai hana kuma mutum ya ce zai yi aure dan haka manzon Allah ya ki amincewa da yin wannan at-tabattul din shine aka ce قال مصنف التبتل تركن نكاح شيني ورن اوري كوتا كوتا متي يجي يبا اوري saboda ya lizanci ibada kuma shi yake ni wato mutun ya bar aure saboda ya ibada ba ana ne ka ba auren kwata kwata ba kawai shikenan shine at-tabattul a ka bar aure li iradatu dawam bil ibada wato mutun ya dangwama cikin kawai shi ibada ce ta shagaltar da shi ba zai aure wannan shi ake ni shine at-tabattul wa minhu qila li maryam aka ce wasu suka ce shine abinda maryam ta yi maryam imratu maryam wanda uwar annabi isa alaihi salam wanda aka kai a masallaci tana ibada kawai kaga at-tabattul ke ita ba ruwanta ba ta yi aure ba
to waɗannan abubuwan wannan shi ma yana nuna kima da daraja da falala da aure yake da ita domin manzon Allah ya hana shi lallai kada ya ce kaurace ma aure kaga da bai da wata kima bai da wata daraja manzon Allah ba zai ce mai ba a'a sai ya ce ka dinka ta ibadarka sannan wata kafa malamai suka ce manzon Allah ya dada wannan kafan ne saboda kada a bude ta ga sauran mutane dan da manzon Allah ya yarda da haka to kuma wasu za su kaurace ma aure shikenan sai ya kasance su sulhunci ibada kai sun kyala auren da haka shi Allah madaukakin sarki a cikin yadda ya halicci bayinsa ya sanya mata sun fi yawa ba linki bi ba ko uku suka yi ba mutane zana maganar mata sun linka maza wajen sau goma haka ake magana kun ji wannan gwamnan a jihar ko Enugu ne akwai dai wata jiha nan ta kudu din nan wata kwamishinan mata da ta hito ta ke cewa gaskiya maza sai sun kara aure ba guda guda ba dole ne saboda su kun san dama su ka'idar su aure ɗaya mata ɗaya ce to amma yanzu sun hanga sun ga cewa kai gaskiya auren nan mata ɗaya akwai matsala ka ce to gaskiya sai an kara aure to kuma kuna sanar cewa a ta China tana ganin cewa ma da haihuwa ɗaya ɗaya ake yi ɗaya ɗaya tak tak to yanzu sun gano cewa akwai matsala su ma daga cikinsu akwai yan majalisu da zai kai moshin cewa gaskiya ba wai ma magana haihuwa ba auren ma ya kamata a riƙa ƙara to kaga wannan musulunci tuni ya gama komi za ka ga cewa ko a ƙasar Hausa da akwai mutane da su ƙa'ida dama su mata huɗu suke yi wato yanzu ne kamar yadda wani malami ke cewa yanzu ne boko ya lalata mutane amma da limami da mai gari ko mai unguwa a gari in shi kadai ne da sarki duk mata huɗu suke yi kowa mata huɗu yake yi liman mata huɗu yake yi sarki da hakimi da mai gari duk mata huɗu suke yi to yanzu ne kawai boko ya shigo ya lalata mutane aka ɗauko ma rayuwar turawa shikenan sai aka saki wancan abu to a taƙaice dai wannan yana daga cikin abin da ke nuna daraja da kuma falala ta aure cewa manzon Allah ya hana a ƙaurace ma aure cewa a yi auren sannan shi matsala ta ƙaurace ma aure ko kuma rashin yin auren to fitintunu ake shiga ana shiga fitintunu yanzu jihohin kudu su da masu yin nisa tuni zina ta yawa wurinsu kuma yanzu a duniya analysis da aka yi ba inda shagu suka yawa kamar America saboda an yi fyaɗe da zina kuma an yi yawan ba inda ake yawan fyaɗe aka ce duk ba minti ɗaya ana fyaɗe a America saboda mi saboda sun takaitu a kan cewa mutum ba zai wuce mata ɗaya ba sai dai kana iya ta yin girlfriend a waje kana iya yin da yawa kaga tana cin zazzazi za su yi yawa sannan yadda musulunci ya tsara mace in za ta hito ta rufe jikinta saboda akwai abin da in baka gan shi ba to shi ke na ranka ba zai kawo shi ba shi yasa shi Allah madaukakin sarki ba ta yi kada mutane su yi zina ba inda Allah ce kada mutane su yi zina Allah ta yi kada a kusance ta don ita zina ba ta yi wa sai an kusance ta ake yinta to kaga kenan wurin waɗannan a mata su saki jikinsu shine yana daga cikin kusantar zina to kaga yadda kuma sha'ani na zamani ya zo al'adar ma shi bahaushe ya kyale ta duka ya kyale al'adar shi aka ce bahaushe ya ɗauki al'adar shi hatta ta tufafi yana neman ya ebe ta abincin shi yana neman ya yi ƙaura da abincin shi sannan sha'anin shi na aure an cucusa baƙin al'adu waɗanda sun yawa ta kai cewa ma yanzu abubuwan da ke akwai na sha'anin bikin aure sun lullunka waɗanda ke akwai na al'ada tare da cewa malamai duk suna ganin cewa al'adar bahaushe tana da kyau na taɓa jin malamin Daura yana cewa a duniya babu wani
babu wani mutum wanda al'adar shi ta yi kusa da musulunci irin bahaushe. Da yawan abubuwan da hausawa ke yi a al'adance, wallahi da yawan su sun dace da musulunci. To amma muka zo muka wurgi da waɗannan al'adun, muka ɗauko al'adu na turawa muka kawo cikinmu. Shi yasa su kuma turawan nan, shi dan baka je cikin su bane kamar yadda wasu ke hani, su da kansu san sun lalace, kuma sun dubo baya sun ga cewa lalacewar su ta kai ƙarshe ma ta yadda yana su sun yaro. Wai kuma kai yanzu kai su ne kake hange, kana son wai ka kwaikwayi abin da suke yi. To kaga kai ba ai ka biyo hanyar lalacewa kenan wuri. Da haka abubuwa da yawa zaka ga mun sake su, ba wai ba magana addinin ba, al'adar tamu ma mun sake ta. Sai abubuwa muke ta kawowa. Shi yasa kuke ganin auratayya da aka yi shekarun baya, ko shekaru 30, 40, 50, sun yi shi mazan da mijin da matan sun yi girmama juna, sun yi ganin mutuncin juna. Amma yanzu sai ka ga aure hasira kan ma sai ka ga ba mutunci, saboda abubuwan da aka cusa na ƙarice-ƙarice da al'adun da ba irin namu ba ne. Bahaushe da yana da al'ada ta auren dole ba. Shi mijin da matan ba wanda ya ga juna ba su taɓa ganin kowa ba. Amma kuma a yi auren kuma a nan na lahiya, kuma matar ta riƙa girmama mijin, ta riƙa ganin girman shi. Gona za ta kai mai hura cikin duhun gero baya nan wa, ba ta gan shi ba, amma saboda shi za ta aje ma ƙwarai hura sai ta tsuguna ta durƙusa tana girmama shi. Kaga tana jin a zuciyarta wani mutum ne mai ƙima wurinta. Amma yanzu tahiya ta yi tahiya, duk wannan abun in dai mace ce to babu shi ga mijinta, ba ta jin wannan abun ga mijinta. Ita kullum ma abin da take ji mijinta cutar ta yake, shi ma abin da yake gani matar shi cutar shi take yi. Kaga saboda mi? Saboda an saki waɗancan abubuwan na baya. Babu al'adun na baya na Bahaushe, kuma babu musulunci. Kaga dole ake samun fagamniya da ruɗani cikin sha'anin abin da ya shafi zamantakewa aure. Da sauran bukukuwa da ake yi duka na Hausawa za ka ga an canza su daga yadda suke. Hatta 'yan diramomi da ake da, za ka tattara diramomin da ake da na ban dariya da irin al'adar Bahaushe da irin gidajen Bahaushe, yanzu duk sun kau. Su kansu diramomin an zo an kawo ɗabi'u da al'adu da turawa an cicciusa ciki, waɗanda shi Bahaushe ya san babu waɗannan abubuwan cikin al'adun shi. Sannan an ɗauke su sun zama Bahaushe ya are su, kuma sun zama nashi. Shi yasa duk komai ya lalace. Da haka yana daga cikin falala ta aure shi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana Uthman ibn Mad'un ya ƙaurace ma aure don ya ta ibada. Ana wanda wasu suke ce ma zuhudu, irin sufaye din nan, su ta can cikin daji su gina 'yan bukka, ba ruwansu da mace, ba ruwansu da abinci mai kyau, ba ruwansu da sutura mai kyau. Wannan dai ya saba ma ka'ida ta musulunci. Manzon Allah yana cin abinci mai kyau, manzon Allah yana sa sutura mai kyau, sannan kuma manzon Allah yana yin aure. To kaga ba wanda ya kai manzon Allah tsoron Allah, ba wanda ya kai manzon Allah takawa. Don haka Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hadisi na hudu. Shi kuma wannan hadisin shi ma yana nuna falala aure, wanda ɗaya daga cikin matan manzon Allah take nuna manzon Allah ya aure 'yan uwarta. Sai manzon Allah ya nuna mata cewa ai babu magana aure, idan ka auri mace ko ba za ka auri 'yan uwarta ba. Ita tana son a auri 'yan uwarta don ita ma a ce ta auri annabi. Manzon Allah ya ce a ba wannan magana. Har ta kame magana ce ana cewa kuma zai auri ɗiyar Ummu Salma. Sai ce ai ɗiyar Ummu Salma ko da ma misali ban auri uwarta ba, to ai shi Abu Salma an rene mu wuri ɗaya. Wato wata mata ta shayar da mu, Thuwaiba ta shayar da mu lokaci ɗaya. Da haka shi ɗan uwana ne na shayarwa. Da haka bai halatta a aure da ya shi, da ya ta ci.
yace sannan kuma bugu da ƙari kuma ita agwalata ce bai yiwa ya aure ta na aure uwarta kuma aure ta ba zai yiwu ka aure uwa ka aure ɗaya wannan shine abin da ya nuna mata kaga ne yana nuna cewa kuma akwai auren da bai yiwuwa shi ba haka nan ake yi ba don har alqur'ani yana cewa kada ku hada yan uwa wuri daya wa antajma'u bainal ukhtayn illa ma kana salam kada ku kara hada yan uwa da a lokacin jahiliya sai ka aure ya ka aure kanwa duk lokaci da yawa komi ka tattara su gida daya musulunci ya hana wannan da aka bai halatta ga mutum ya aure yar uwa kuma ya aure yar uwa duk ya hada su wuri daya shine abinda wanzan Allah ya fadakar da ita ya nuna mata cewa ba a yin wannan hadisin da ya zo bayan shi shine ya nuna mata wannan yake cewa la yajma'u ar-rajulu baina al-mar'ati wa ammatiha wa la baina al-mar'ati wa khalatiha kada namiji ya hada mace da uwarta wato amma ha kamar yar uwata ubanta ke ma'ana ya ubanta ko kanin ubanta a ce ke ga ki gidan kuma a auri wata kanin ubanki ko kuma yau babanki a ce kuma an hada ko kun kishi wannan da manzo Allah ya wani lokacin su can suna yi to kaga bahaushe da ba shi bai yin wannan abu bahaushe shi duk waɗannan abubuwan da ba shi bahaushe ba yansu shi za ku ga shi bahaushe ko da ba koda misali bai da addini wato bai fahimci addini ba inda zai tsaya kan al'adar bahaushe to zaka ga cewa rayuwar shi ba kasafai zaka ganta mummuna ba haka matsalar da muke samu shine al'adar ma mun aje ta mun kama wani abin da ba musuluncin ba kuma ba al'adar mu ce wata ainihi akwai abubuwa na al'ada waɗanda kuskure ne amma dai da yawa daga cikin al'adar bahaushe akwai da yawa waɗanda suna da kyau kaga bahaushe a ka'idar shi yana da kunya al'adar bahaushe yana da kunya da kuma akwai girmama juna al'adar bahaushe kane zai ma magaji biyayya haka yake da to kaga kuma haka dama wannan tsari ne musulunci shi yasa shi lokacin da musulunci ya zo bahaushe sai ya mai daidai da sha'anin shi na al'adun shi saboda dama ya saba da wasu abubuwan da yawa to kuma sai aka ce mai waɗannan abubuwan ma ai musulunci ne shikenan sai ya huta da haka ba a hada uwa da ɗiya wuri ɗaya sannan ko ba a hada kanuwar uwa shine wala bainal mar'ati wa khalatiha sannan kuma a hada uwa da kanuwar uwa ko yar uwa wannan ba a yin haka ba a yin haka da haka wannan ina jin wannan hadisin shine inda hadisin da muka tsaya kan shi a lokacin da muka taya hutu ina kyauta tsammani nan ne ko da haka inda za mu tashi hadisi na 323 kenan insha Allah ta'ala abinda yasa ne wannan dan tambayin na san dadewa za ta sa ma amince da mai ma muka yi magana kan shi tunda an dan doki lokaci to wannan dai zai dan taimaka mana mu san cewa muna cikin sha'anin maganar aure ne kuma mun fara har mun kai hadisi na 4 ko 5 cikin babin insha Allah ta'ala حديثي نعطى لي أكد أشرين دبيو وعن أقبة ابن عامر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحق الشروط أن توبوا به ما استحللتم به الفروج أن كربوا حديثي نعطى أقبة عن عامر الله قال ما سيردا يتي مزاق الله سيرد عمي تعالى استبتع قريش ياتي إن أحق الشروط أن توبوا به للي ما في تنتنت شرط إن ذاكو تكا دشي shine mastahalaltum bihil furuj wanda yake halalta farji mana tsakaninku kenan abinda malamai suka ce aka ce mafi cancanta haƙin da za ko mafi cancanta alƙawari da zaka cika sharadi da kai kuma zaka cika sharadin wanda yafi kowane cancanta shine sharadin da aka yi na aure shine kawai abinda ake ne mana sharadin da aka kulla aure da shi malamai sun yi maganganu mene ne wannan sharadin wanda za a kulla aure da shi wasu suka ce shi ne kamar sadaki biyan sadaki kamar ba ta abinci
kamar bata wurin zama da al'amuran da suka shahi wannan sharadi ne na aure duk sharadi wanda yake na aure to shine mafi cancanta ka cika shi haka malamai suka ce wasu malamai suka ce waɗannan abubuwan ana nihin duk abin da ya shahi aure din amma hakikatan ana nihin sadaki shi sadaki karan kanshi kawai wasu kuma suka ce ba wai sadaki ba kawai nan ana nihin abin da ka ce za ka daɗa mata na sadaki ba na ƙila za ka ce za ka yi mata kaza bayan wannan tunda shi sadaki wajibi ne to amma ƙila ka ce za ka yi mata kaza za ka yi mata kaza za ka yi mata kaza a aure to wannan wajibi ne shi ne ya fi cancanta ka cika mata malamai sun yi wa gangano akan abin da ya shahi wannan mustahalaltun bil furuj cewa abin da ya fi cancanta ga mutum ya cika na alƙawari shi ne abin da aka ƙulle yarjejeniya na sha'anin aure wallahu alam ibnu taymiya ya ce kan cewa wannan abin da ake nihi shi ne ma'ana abin da ya shahi wurin zama abin da ya shahi wato jin daɗi tsakaninka da matai abin da ya shahi ilmantar da ita أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا cibiyar sunna koyi ta yada da aure sunna ita ta samar maka kuma sunna koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lekcoci daga malamai masu dimbin yawa wanda za a iya streaming wato kallo ko sauraro kai tsaye akan internet ko kuma koyi downloading zuwa computer ko wayoyin ku na smartphones kamar android ko tabs irin su ipad da ma sauran dukkan wayoyi domin samun hakan sai a ziyarci babban website na sunna koyi wato sunna koyi blogspot.com ko www.sunnaforyou.tk domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 0902345501 ko saƙon email a sunnaforyou@outlook.com ko a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnaforyou ko facebook.com/sunnaforyou har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Tumblr, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukan mu na alkhairi. Ya gafarta mana ayyukan وانا معنا الخير بقى فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد